bani ilimi in begen da shugaba na halittu. Bawanka da rauni kai mene ilimi ne begen da shugaba na halittu. Kowa ya salati goma goma sha daya gun manzannin rasulu kai da anbiya farkon mafaɗin nan da hade abun biya dan Abdallah kuma da ga Amina Mustapha. Allahumma salli alal nabi, hanyar manzo zira ne ku zo mu bi, duk mabiyansa lallai suna da ladabi. Ni dai na bi ka ja gayya ka ja mu je da ni. Waye ya kai shi kwazo Ai babu shi Al-Mustapha manzo a gaida shi, shine mai bada kyauta ya garawa in yayi ma baya guri Al-Mustapha. mai haƙurin shi a ƙarnin nan na babu shi. Samsam babu ya shi gabansa zara kwafa. Na kama kafa a gare shi domin baya shi. Ni ma ba na saken biyar Al-Mustapha. Ko zaɓe za a yi ni na zaɓe Al-Mustapha. Ni ma ba na bin kowa sai kai baban Fadima.